babatu kamar suda ba a sai ta harshe ba hannunka mai sanda. Halin mutum dama bai canja saiti ba, kowa da halinsa ban san dalili ba. Wasu na da surutu ba su kulla mawut ba, in an zo batun mulki ba su daina zagi ba. Shugaba na ɗan Allah ne ba za ku amsa ba. Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda, hannunka mai sanda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Halin mutum dama bai canja saiti ba, kowa da halinsa ban san dalili ba. Wasu na da surutu ba su kulla mawut ba, in an zo shikenan wallahi azumi na ya lalace wallahi. Shikenan wallahi azumi na ya sauka. Wallahi daman sai da nace kada in fito gashi na fito. Azumi na ya sauka. Kawai gidan liman zan je wallahi in san matsayi na in san yaya azumi na yake yana nan ko ya tafi. Dan ni na sauka wallahi na sauka. Gidan liman zan je kawai. Ashe ma haɓata ga baki ɗaya na darje ba baki na ba haƙorana nake darjewa. Kai kashin mace ne maimakon in darje haƙora bisa sunna sai na darje haɓata bisa akasi. Idan liman zan kawai idan liman zan tafi. Hannunka mai sanda babatu kamar suda ba a sai ta harshe ba. Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda, hannunka mai sanda. Ya kamata ki fahimce ni ba. Na fahimce ka muna. Aure duk sanda za a yi shi abu ne mai kyau. Sai ya zo rana tsaka ya ce mu shiga ɗaki, ni kuma sai na ga hakan ba daidai ba ne. Kuma kin ga dai ai ba ki bitirce ma mijinki ba. Biya da kuma samar da ganawa ido abin da yake faruwa shi kadai zai bambance maka shin auren dab da azumi yana da amfani ko kuma a'a yana da wata illa ta musamman. Auren azumi. Mu shiga daga cikin Allah. Ki me za a yi? Sanda na hana bikin nan. Kusa da azumi a bari bayan sallah a yi shi. Da Allah mu shiga daga ciki. Auren azumi. Abin da ya faru kenan Maryam. Yau din nan da ranan nan. Ni da ita gaba ɗaya muna jin kunya junanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mashiryin wannan shirin Ismail Bashir Isa wanda ya bada umarni Bashir Ci Sharin. Auren azumi. Mutane ba aka tara suka yi shaida kina tambaya ta me za a yi? An yi abin kuma sannan kun zo kun yi aika. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auren azumi. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Litinin a tashar mai suna IBI TV da misalin karfe 9 na dare.